kamata ki tambaye ni ya aka yi na shigo gidanku ba sallama. Na yi hakan ne saboda ba na nema ma mutanen gidan nan rahama. Kada ganganci da rashin hankali ya dauke ka kai tunanin cewa za ka iya faɗan abin da ka ga dama a cikin gidan nan, domin ba masarautar ka bace ko da kai sarki ne. To wai a gargashi na kuke ko kuma ubanku ne za ki iya aure na don ki samu aiki? Wai ya shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kuma ya ƙi yin hakan, to ku yi duk yadda za a yi don ku kare shi. Ni kuma zan yi duk yadda zan yi na ga na aika shi lahira.